To, labaran da suke yawo akan cewa ƙungiyar ECOWAS wato ma'ana sai da yawo ta ba wa Nijar da Burkina Faso da Mali tallafi na 'yan burgilin $9 miliyan domin wai su yi amfani da su wajen kwama da yaƙi da 'yan ta'adda. In sai da yawo abinda muke so ku sani, 'yan ta'adda suna kai hari ne Nijar da Burkina Faso da Mali, kamar yadda kuma kuka kai hari ƙasar Nijar. Tabbas kun kai hari ƙasar Nijar tunda aka yi juyin mulki sakamakon yanke wutar lantarki da rufe iyakoki. Sakamakon wannan abun da kuka yi ba kusan ko mutum nawa suka rasa rayukansu ba a gadon asibiti a cikin likitoci, sakamakon babu wutar lantarki kuma babu magungunuka waɗanda suka shigowa na baiwa talakawa. Wannan wani babban hari ne wanda sai kuma mai hankali zai ganiya, wanda ku ne kuka kai shi ta hanyar taku ta siyasa domin biyan wata bukata taku, kuma abun da babu shi cikin kundi naku na ECOWAS na cewa sakamakon juyin mulki duk ƙasar da ta yi juyin mulki a rufe mata iyaka, a hana mata shigan magunguna ko kuma a'a yanke mata wutar lantarki. Sai wanga karo an kai shi kuma ya faru akan Nijar, kuma har yanzu yana nan yana ci gaba da faruwa. Ba ku san ko mutum nawa suka mutu ba. Wannan wani hari ne babban ma kai hari wanda ba a taba kai ma wata ƙasa ba, wanda ku kun haka shi. Sai kuma hari wanda aka kai wancan na yakin Palestine da Isra'ila, wanda shi ma suka hana shigan magunguna wanda mutane da ma suka mutu. Shine kawai yafi wannan, shine kawai yahi hari wanda kuka yi Nijar ku ECOWAS. Yanzu bisa wani dalili kuke so su karbi waɗannan kuɗaɗen naku da kuɗaɗe da kuka basu? Ko da yake mun san kungiyar ECOWAS ba ta da waɗannan kuɗaɗen waɗanda za ta iya taimaka ma waɗannan ƙasashen. Turawan yamma ne waɗanda su ne suke tura ku wurin aikata waɗannan abubuwa, suka ba ku waɗannan kuɗin domin su jayo hankulan waɗanga shugabannin uku waɗanda ke ƙoƙarin bijire musu daga umarninsu na ba su son su yi mu'amala da su. Shine suka biyo ta hannunku domin ku ba su waɗannan kuɗaɗe kenan, domin ku gwada ra'ayinsu ƙaƙane mutane ne masu kwaɗi ko kuma a'a mutane ne tabbas masu buƙatar incin ƙasashensu kuma da incin talakawansu. To mu kiran da gare ku shugabanni namu, waɗannan shugabannin guda uku ɗin nan, Nijar, Burkina Faso da Mali, waɗannan kuɗaɗen kada ku karɓe su, kuma idan har ku karɓe su sun samu wata ƙofa wadda za su shiga cikin ku kuma har yanzu su yi muku abin da ba za ku zato ba. Turkashi har yanzu fa dubunnan 'yan Nijar suna ci gaba da kira zuwa ga gwamnatin sojojin jin mulkin jamhuriyar Nijar da cewa waɗannan kuɗaɗe da ƙungiyar ECOWAS take shirin ta ba waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, kar da su karfa waɗannan kuɗaɗe. A cewar su sun san ƙungiyar ECOWAS ba ta da waɗannan maƙudan kuɗaɗen da za ta iya raba waɗannan ƙasashe guda uku. Wasu na cewa waɗannan kuɗaɗen da ƙungiyar ECOWAS take shirin ta ba waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar, Faransa ce ta ba wa ƙungiyar ECOWAS ɗin. A cewar su suna so su yi amfani da wannan damar ne na jan hankalin sojojin da suke gudanar da mulki a waɗannan ƙasashe guda uku domin su ƙara ƙwace mulkin ƙasar su mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Kuma a cewar mutane da dama suna son su dawo da mulkin demokuraɗiyya a waɗannan ƙasashe guda uku ne domin su ci gaba da aikata abin da suke na satan ma'adanan ƙasashen nan. Don haka sun ce muddin sojojin jin mulki suka karɓi waɗannan kuɗaɗen to zuciyarsu ta karye, duk abin da aka gaya musu za su bi ne. To bari dai mu saka muku cikakken bidiyon nan ku ji ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Nijar. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode. Tabbas kuɗaɗe ka ku karɓe su. ECOWAS ba ta da waɗannan kuɗaɗe wanda za ta iya tallafa muku da wannan abun. Ina ta samu su? Ina ta samu su? ECOWAS ba ta da waɗannan kuɗaɗen. Kenan dan ma ku san da inda kuɗi sun hito, mu shawara ta muka baku. Kar ku karɓi waɗannan kuɗaɗen. 'Yan ta'adda hari na su kai, kamar yadda kuma kuka kai hari ƙasar Nijar ku ECOWAS. Ta sakamakon rufe iyaka, magani bai shiga, abinci bai shiga, kayan masarufi ba su shiga, hatta da wutar lantarki wadda yau fiye da shekara nawa aka yarjejeniya ba tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa ba, ƙasa da ƙasa suka yi yarjejeniya akan wannan wutar lantarki. Akan cewa za a ba wannan ƙasar wuta. Sakamakon ita ma kar ta gina nata kanji dam, kenan idan Nijar ta gina Najeriya ba za ta samu ba, amma aka bari Najeriya ta gina. Yau da rana tsaka aka waye gari kun yanke wuta, har bisa yanzu kuma ECOWAS ta yanke wuta. Mina na alaka kungiyar ECOWAS da wutar lantarki da yarjejeniyar take tsakanin Nijar da Najeriya, mi a alakar ECOWAS da ita ta yanke wannan wutar? To wannan shari'a ta wadda sai dai gaban ubangiji, kuma ku san da wannan. Shi Tinubu da an kai, ko kuma in ce shi Tinubu da an ka yi wannan yarjejeniya, shi Tinubu da shi da Bazum da an kai wannan yarjejeniya ta wannan wutar lantarki,
daga baki ɗaya cikin su babu wanda ya taba tsammanin cewa a'a wata ran zai yi mulkin ƙasar Nijar ko kuma a'a shi wancan zai yi mulkin ƙasar Najeriya. Da aka aza wannan yarjejeniya babu wanda ya taba kawo kai ne cikin wannan abu. Yau a wayi gari tsaka haƙƙin mutum miliyan 26 ku yanke shi kai tsaye, kuna tamma zai bar ku? Ba zai bar ku wallahi. Kuma kuɗi shugabanninmu muna kira gare ku kakku karɓi waɗannan kuɗaɗen, domin turanya mu gwada ku ne suke so su. Tunda duk sarai wata hanya wadda ya kamata su bi domin su shayu kanku kun kiya, kenan bar su yi gwada ku ta bangaren kuɗaɗe. Dalilin da yasa kenan suka ba ku waɗannan kuɗaɗen. Ita ECOWAS ba ta da kuɗin da za ta iya tallafa ma waɗannan ƙasashen namu, ba ta da su. Ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ta 'yan zaman shan shayi, ba ƙungiyar 'yan kasuwa ta wadda za a ce a'a suna mai da wani abu gehe wanda domin taimakon ƙasashen su ko da wata matsala ta samu. Kuma matsalar suno take samuwa daga cikin waɗannan ƙasashen gabaki ɗaya ba su taɓa taimakawa sai wanga karo. A'a, lokacin da addai su yi irin wannan taimakon, lokacin da abun ya faru tun da wuri, kasu rufe iyakoki kuma su kawo irin wannan tallafin, ko kuma a'a tun kakin wanga abun shi faru addai ECOWAS ta bada wannan tallafi ga waɗannan ƙasashen sakamakon fuskanta ta'addanci da suke yi ga 'yan Boko Haram da kuma abin nan terrorist. Me yasa sai yanzu za su kawo wannan taimako? To saboda haka kasu karbi wannan taimako. Muna kira ga shugabanninmu kasu kuskure su karbi wannan taimako. Ina yi muku fatan alkhairi, kuma dan Allah dan Annabi ku yi partajin in bidon nan yadda zai je nesa kowa ya kalla. Allah ya samu da fatan kun ji daɗin wannan faifan bidiyon da muka saka muku. Ga faifan bidiyo na gaba da za mu saka muku, inda shi ma yake nuna rashin goyon bayansa da sojojin jin mulki su karfa wannan kuɗaɗen da ƙungiyar ECOWAS take so ta ba su. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode. To jama'a, an tashi lafiya, an wuni lafiya. ECOWAS sunansu sai da yawo, wai za a taimaka Nijar da Mali da Burkina. Allahu Akbar. Ya fito da kudaye, wai mu za a zo a taimaka mu da Nijar da Mali, saboda mu an gani Nijar da Mali da Burkina Faso mun hada hannu mun ce za mu hudu kudi wanda duk Afirka kudi namu dala. Nijar kudi wanda zai buga sabo dala tafi na Saudiya na 20 nan, tafi kudi Nijar dala daya tafi 1000 na Najeriya. Kun ji labari ko? Shine yanzu wai mu kudi baya gaban mu zabarma ba. Labu sannino inda zabarma yake mu ba kudi na gaban mu, milki muke mun sani. Labu sannino la mun kasa na ce mu kasa mu yana hannu ma bin muka sani. Mu kudi ne mun sa mu kasa, mu ne kudi. A gaya musu mu ba ma wayo da mu da kudi, saboda mu ne baya gaban mu. Duk wanda ya san asali zabarmawa karki ce wai za nuna musu kudi wallahi baya gaban mu akan milki. Mu labu sannino, labu ne muka sa gaban mu, kasa muka sa gaban mu, ba kudi ba. Guze kun sani wanda za kai musu kudi ya bi ku, amma ba mu ba. Mu zabar me karya ne mutum ya kawo wayo kake wai kudi za musu wayo, karya ne wallahi. Durin uwayensu ECOWAS da Hausa kuke zi, da Faransanci ne kuke zi, da English kuke zu, durin uwayensu a fassara musu abin da muke. Ni Abdu ina nan kasan Saudiya. Labu sannino mun kasa muka sa gaban mu, kudi baya gaban mu. Guze gu cinye kudi, ko guze gu ba wanda mai kudi kun san shi, ba mu ne ba. Mu abin muke so a ce mu milki, mu ne milki kawai. Kun gane Hausa? Yawa, in dai kuke so mu yi siri mu ce ga milki mu zashi, saboda abin da muka saba kenan. Mu ba saba wani ya rene shi ba. Mu ba reno Faransa bane. Dama mu zabar ma tun a dama mu da Faransa ban ma shiri. Tarihi ne ina baku. Babu wani yare wanda ya baka Faransa Afirka wahala kamar mu zabarmawa. Saboda kowane lokaci an kamun hari, ba su gani mu ne muna ganin su, mu kakkace su, a yi waya a kara musu soja, muna kakkace su. Akwai wasu a bar magana, su ne wanda suka ba sirri zabarmawa. Kai wanda kuna nema ga hoda da shi ne ba za a gan shi ba, suna da asiri, amma mu ne mun sa asiri. An ci hada ku da mata, saboda ka san zabar mai inda mata suke, inda mace take. To sai daga wani. Da fatan kun ji daɗin waɗannan faifan bidiyo da muka sassaka muku. Kar dai ku manta kuna tare da taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.